kar kai mummunan ji kada kai mummunan furci mai girma gandi ne faɗi wannan magana shi kuma gotam sai ya ce ka gani kada kai shi kai a ganin ka kana ganin cewa za ka iya sheke ni ne ka sheke mun na hannun dama na ka sheke mun kanina sannan ka tura ɗana magargama duk wata hanyar da za ka yi yunkurin bi na riga na toshe ta har yanzu baka san waye dada ba na san a halin yanzu gaba ne ka rune ba zan warware ma cakwakiyarka yadda kake ganin kana da hujjoji a hannunka ni kuma a halin yanzu masoyiyarka tana hannuna idan kana son ta kwara ka garzayo ka hanzarta ka zo domin ba lokaci gasa ta soma yanzu da kake ta in zo in garzayo ka san me kake kira kuwa ba ga darar ka kana da makamai ba bari mu gani in za su min wani abu wukake bindigogi da nakiyoyi ba abin da za su yi min idan har ka yarda da kanka to ka hana ni iya sheke ka gane ka sani kamar yadda ba mai iya hana gobe zuwa ba za ka iya hana kanka mutuwa yau ba